Assalamu alaikum tullah yan wabo kai barkamu da yau barkamu da sake kasancewa da ku a yau a wani sabon bidiyo. A wannan bidiyon zan nuna mana hanyar da zamu mu gyara matsalar login na Apocal. Misali idan ka shiga ka danna link ɗinka kana so kai login na account ɗinka sai ka ga nuna maka wannan matsala. So zai dinga nuna maka wannan link din ya riga ya dana aiki, ma'ana domain din ya riga ya expire. So akwai wani sabon link ne wanda suka yi updating shi website nasu. So su riga sun yi updating na website din gaba daya. So kafin mu cika da bidiyo, ina ya kasance na farko zan ka wannan channel tamu ta Make Money Online, ka danna alamar subscribe, sannan kuma kai like na wannan bidiyo, sannan kai share na wannan bidiyo zuwa ga yan uwa abokai domin su gani su amfana. So da farko dai akwai sabon link wanda na ajiye muku a descriptions na wannan bidiyo, wanda shine za ku ku gyara wannan issue na login na Apocal. So za ku ga link din ya sauya, amma so za ku ga ba sa samu ku Apocal din, amma dai shine link din da ake bi a login din. Kai tsaye sai ku danna akai kamar haka. So idan ku danna akai ku zai kawo ku ne inda za ku sa login details naku. Za ku sa login details naku wanda ku bude account din da shi a ciki, inda lamba ne inda email ne, sai ku sa da password din. Kai tsaye zai kawo ku cikin dashboard kamar haka. Shikenan sai ku ci gaba da connecting na WhatsApp naku kai tsaye. Sannan kuma idan kuna buƙatar updating ku dinga shiga cikin Telegram channel nasu kamar da ku gani. So ko kuma dai ka dinga kasancewa da ni a Telegram channel nama. Duk wanda ka shiga ko nasu ko na ina saka update akai. So duk wanda ka shiga normal ne, insha Allah zaka ke samun update. So sai ka login na account ɗinka, wanda kuma bai riga ya register da shi wannan Apocal din ba, so ya kamata ya tsaya ya register da shi wannan Apocal din, kasancewar ana samun alkhairi sosai a cikin sa. Ana samun alkhairi mutuƙa sosai a cikin wannan Apocal din, kamar da gani ga yanan tsare-tsaren su nan suna withdraw. So idan zaka cire dala, farko dai minimum withdraw shine $2. So ba wai kowane kalar website bane, sannan kuma wannan ba wai suna banin bane. Ko wasu nawa ne zaka iya azawa a domin kake samun kuɗi sosai a cikin sa. So idan ka tara point guda 220 zaka samu $2. So in naira suke tura, ba wai in dollars din ba za a tura ma. So za su baka damar ka sa kai adin na bank card ka hinan, zaka sa account ɗinka na Najeriya, amma su actual amount din da suke faɗin za su biya idan ka tara point guda 220 zaka samu $2. Idan ka tara point 430 zaka samu $4. Idan ka tara point 1060, so point 1000 $10 ne. Kasance suna dan charges ne. Misali da aka tara point ya fi 1000, so zaka iya withdraw all ba tare da charges ba, kamar yadda Lestia suke da ko kuma Wabot. So duk suna da wannan tsarin. So zaka iya bari ka tara, in kuma kama kana so ka yi amfani da kuɗinka zaka iya ka cirewa. So ana samun alkhairi sosai a wannan shi Apocal din. So duk wanda bai bude ba ya bude a domin ya ci gaba da samun garabasa da ake samu a wannan Apocal din. Muna godiya da kasancewa da kai da Make Money Online, sai da mun haɗe da ku a next video.